الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. muna a madadin Bashir Aliyu Buhari, SA na ministan kasafin kuɗin ƙasa da kuma tattalin arziki, Sanata Atiku Bagudu. Muna masu ba da haƙuri ga al'ummar garin Gwandu da kewaye bisa rashin samun damar bisa ɗage match da aka so a buga a final wanda aka shirya a yau. Wannan ya biyo bayan ibtila'i wanda ya faru a garin Tungar-Giwa a ƙarshen ƙaramar hukumar mulki ta Shanga Local Government. Muna masu ba da haƙuri da kuma miƙa jajenmu ga iyalan waɗanda abin ya shafa. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu mafita, ya gafarta wa musulmai, ya ba mu cikawa da imani. Haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya, ya ƙara ba mu security a ƙasar Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.